sannan kuma hannunka ya kware da kwamfuta, sannan kanka ya riga ya ɗauki abin, don haka da ka ne ake yin wasali. Yanzu kun ga ɗazu nake mana gyara can dangane da wancan ismi na munada. Yanzu ka dubi wannan shi ma gashi an umara daidai ne, amma sai ce me ibna, haka ya kamata ya zama? Ibn ya kamata ya zama. An umar ibn al-khattabi, an harafi ne na me na jarra ne, umar sai zama umara, ba zai zama umari ba saboda mabni ne, alami ne, kaza duk kai ta kawo dalilai gashi nan, ba nan ne muke magana ba. Amma wannan ibni shi kuma fa mudafun ilaihi ne ko? To mudafun ilaihi lallai ya zama majruri sai in an samu wani abu wanda a zahiri jarrab ba za ta shiga ba. Kama a ce kitabu sai a ce Usmana, ba za a ce kitabu Usmani ba. Kitabu Usmana, kitabu Khadijata, kitabu Fatimata, kitabu Aishata. Amma kitabu Muhammadin, kitabu Allahi, baitu Allahi, masjidu Allahi, haka ya kamata. So da haka wannan wuri gaskiya ya kamata ya zama ne an Umar bin al-Khattabi, daga Umaru dan Khattabi. Na'am ko badalun ne, haka ne, badalun min Umar ko? Na'am, radiyallahu anhu, haka ne, badal ne, badal ne na Umar, gaskiya ne. Zai dauki jarra ne duk da haka, warai da gaske, domin asali shi Umar din wanda aka yi badalin daga gare shi me kamata ya zama? Jarra ya kamata, amma saboda dalilan da muka gabatar bai kamata, bai zama haka ba. Ina fata an gane.